بركة دزو عموم من الميديا دم سبسكرايب سنو ودم مقرن لو السنة الواد ومسنة دقو تزمون أورا أدك إن دمكي مغودي من غينا النورا كشي نغوما داما مغينا تي أكم مريل ناي إيا باجون وغرينا أما تاكي تفسكنشين كبان شاورا يند زمبن نوو نمر توشيكي نفت آمن يند وكي نغيدر يلا بركا وسليك yanda suka yi da Maryam shi ma da rayuwarsa ya sha sannan ya ce kwantar da hankalinka kawo kunnenka ka ji to nan ya kai kunnen sa rada masa magana Sadiq yayi dariya suka yi gabaki ɗayan su sannan Sadiq ya ce ka bar mun komai a hannuna ka ga yanda ɗan mata ke son ka amma take maka haka za mu yi maganin ta nan suka yi ta dariya daga ƙarshe suka fito mai falo suka zauna basu rike da tsama ba suka ji ƙarar takalman su Maryam Anna da ke kallon su ta tsince ta ce sai yanzu kenan suka ga damar fitowa yi ai warin su shirya a tsanake sai su fi yin kyau nan suka ƙara safowa sosai kwalliyar su ta burge kowa na gurin haidar ne ya saba baki tare da cewa mumma ku ta so mu ta fito amma yau ‘ya’yana sun yi kyau sosai bara mu ɗan yi hoto a hakan ai har ma gwara Amna ta yi kyau kan Maryam kalar da kamar wata ɗan buri ya sha sare dariya aka tattake da ita inda sosai Maryam ta ƙule da abin da ya yi mata ba wani nan ya ta rabu da shi kyau ya ga kin masa a haka Allah ya kyauta nan ya yi ta kushe ta kowa na gurin na dariya banda Maryam da take ta cika tana batsewa ta kalli kanta ta gaba wata makusa nan suka fito ko wurin shiga motocin ma Haidar saka Amna yayi kansa hawa motar su haka ko aka yi ruk da bata so hakan ba haka ta daure ta shiga suka tafi suna cikin tafiya aka kira Haidar da ke gaban mota a waya dagawa yayi tare da cewa hello hate desire kin yi ni lafiya ya karasa maganarsa tare da kallon Maryam ta cikin miro ya yi murmushi Maryam da ke kasa kunne ta ji soyayya yake yi koko ganin yadda yake ƙasa da murya ba ƙaramin tayarwa da Maryam hankali ya yi ba yana kallonta ta miro gani ya yi ta shiga wani irin yanayi amma sai ta wani maze kamar ba abinda ke damunta a haka suka yi tafiya da abin ya ishe ta sai ta ta yi tsaki su Sadiq na ɓoye dariyarsu har suka isa Ibrahim na isa aka buɗe masa mota ya fito tare da rufar ɗakin da Sajida take yana shiga ya tarar har an canza mata kaya sannan ya fuskanci kenan har an goge mata jikinta kenan da sallama ya ƙarasa ya gaida yaya Fatimata sannan ya ƙarasa kujerar da ke kusa da ita ya zauna tashi yaya tare da rufar toilet ta shiga haka ne ya ba Ibrahim damar ƙarewa Sajida da ke kwance kamar gawa kallo tsaf murmushi ya yi tare da hawa garin da take ya yi mata kiss a forehead ɗinta ya ce Allah ya sa yanzu ki farfaɗo fiyowar ɗina domin so nake gobe mu ma mu yi Valentine's Day cikin farin ciki domin ba zan daina azumi ba har sai ran da na ga kin tashi ya ƙarasa tare da haɗa kansa da nata jiyayi an buɗe ƙofa saurin ɗagowa ya yi ganin dakto ya yi da nose gaida shi dakto ya yi tare da cewa insha Allahu yau za ta tashi sa Allah ya sa nan ya gwada ta ya fita da daɗe da fita ba su Anna suka shigo jinsu ya sa ya yi fitowa nan suka gaggasa Ibrahim ne ya make ba kunya ya ƙi sauka daga gadon da take kwance ya yi murtisi ya ɗauki wayarsa kiransa aka ya ɗauka suna cikin gaisawa ya ga kamar ɗan yatsan Sajida tana motsi ƙara kallon wurin ya yi gani ya yi da gaske ne yarda wayar ya yi cike da muna ce fiyowar Allah ta fara motsi kun gani da sauri kowa ya mai da hankalinsa kanta gani suka yi ta fara motsi da sauri ya kawo ya yi kanta a kowa ya yi kanta a hankali ta shiga ware lilu ɗayas ɗinta tun tana ganin su bishi-bishi har ta gansu ras a hankali ta shiga bin kowa da kallo ta kalli ɗakin haɗa ido su kai da Ibrahim ya sakar mata murmushi nan kowa so yake ya ji muryar ta murmushi ta yi tare da ya musu alamar sannu da hannu yunƙurin tashi ta shiga yi da sauri Ibrahim ya jawo fulo ya jingina ta da shi ya danna mata danja ba a jima ba sai ga dakto sun shigo ganin ta suka yi jinginin
suka same ta nan suka ce su dan ba su guri su ga jikin Sadi da fita suka yi Maryam da da bakin cikin haidar ke damun ta amma tana ganin ɗan uwarta ta tashi ta ji ta neme shi ta rasa suna fita da to suka yi gwaje-gwajen su har sun zo fita Sadi da ta taba wata nose juyowa ta yi nan ta ce ta yi wa doctor din magana nan ta yi musu juyowa suka yi nuna musu ta yi alamar su san mata biro da takarda ba musu suka ba ta nan ta yi wani rubutu da ni kaina real issue ban san me ta rubuta ba ta ba su karantawa suka suka yi murmushi suka suna fita su Ibrahim suka yi kansu kowa na tambayar muryarta ta buɗe doctor karen ne ya ce a'a ba a yi nasara ba gaskiya domin mun gano har yanzu haka take sai dai mu bari doctor Rajibir ya dawo daga China amma yanzu kwa iya tafiya da ita jibi zai dawo sosai kowa ya ƙara jin tausayin Sadi da nan Ibrahim ya ce kun tabbatar idan ya dawo shi zai iya yi zai iya amma fa akwai kuɗi to shikenan kuɗi ni ba matsala ta bane fata na dai fiyo wanta samu lafiya to sa haidar biyo mu ka amshi sallamar ku to nan ya bi su Maryam ko sai hawayen tausayin yar uwar da take yi komawa ɗakin suka yi kowa jiki ba ƙwari ɗaukar ta can Ibrahim ya yi su kuma su Maryam suka kwashi kayansu suka shiga motocinsu suka nufi gida suna zuwa yayi Fatimata ce ta taimaka mata ta yi wanka ta ɗaura alwala ta gabatar da sallolin da ake binta ta kwanta a kan bed ta rufe ido shiwawa Ibrahim ya yi ya zauna kusa da ita tare da shafa kanta buɗe ido ta yi suka haɗa ido murmushi ya yi mata mayar masa ta yi tausayinta ne ya ƙara shigar shi ya rungume ta a jikinsa ya ce fiyo wanki kwantar da hankalinki insha Allahu za ki samu lafiya kamar yadda kowa yake magana insha Allahu sai kin yi ta kema na so a ce Valentine's Day ɗin gobe kina magana za a yi amma Allah bai nufa ba ba ma ba ma za mu ba in kuma za ki to yana masa kai ta yi alamar za ta nan ya yi ta yi mata labarai masu daɗi washe gari misalin hudu Amna ce ta shiga ɗaki ta tadda Maryam na ta karatu a wadata kallonta ta yi tare da cewa yau fa Valentine's Day fa yau mai zai zo shi da ya Yusuf ke ma da kina da saurayi da kin yi Valentine's ɗinki a India amma kika ƙi ya haidar aje a ta yin wani Valentine's ni fa ba wani aure da za rakimo wa kaina duka yaushe aka yi bikin aunty so kike ina fito da miji Abba ya yi min aure da rabu da karatun da nake kenan ai ni a gani na da kin yi hakan ai ba aibu ba ne domin ko ba ki yi karatu ba abin da me shi za ta nuna miki me aka nema yanzu mijin da zai ɗauki nauyinka ya kuma san mutuncin iyayenka Allah shawara ɗaya ki aminta da soyayyar ya haidar in ya aure ki ya maida ki passport ki ƙarasa karatunki kamar yadda ni ma ya Umar zai bar ni in ci gaba anti kuma na san yanzu yaya canza mata school zai yi dan kin san ba mazauni ba ne ni dai bara in shirya na ga ana can ana tsara amaryar ya Khalil ni ma in yi wanka a yi min makeup ɗin kafin ogana ya ƙaraso ta ƙarasa magana ta tare da barin Maryam da tunani kala-kala tana fitowa Maryam ta buɗe ta ɗaura tawul ta shiga ita ma tana gama shafa ta nufi fa ɗin Ibrahim rokin ta yi ba ta izinin shiga aka yi ta shiga samu ta yi ana daɗewa Sadi da dogon gashinta da wani ba mai kwalliyar white aurat ƙarasawa ta yi gurinsu tare da cewa kai masha Allah gaskiya anti ke ƙarshe ce kin yi kyau iya kyau murmushi Sadi ta yi tare da hararta ta nuna mata ta fita ta fi ta kyau nan aka ɗaura mata wani abin cream mai ado red and white sosai ta ƙara fitowa fes da ita nan Amna ta ce gaskiya dole in yi miki foto domin gown ɗin nan ba ƙaramin ansarki ta yi ba anti nan ta yi mata fotuna suna cikin yi kalin ya shigo cikin farar suit ɗinsa da necktie ɗinsa red agwagwansa red takalminsa red kamar yadda Sadi da ita ma ta haɗe cikin komai wine and red nan ya kama hannunta suka fita suka bar Amna da mai makeup suna fita ya shiga da ita bedroom ɗinsa nan suka yi hotuna sannan suka fito ita dai Sadi da jinta
jinta take rufta matse Maryam suka haɗu da ita tana shirin shiga fadin nan tai tai yaba irin kyan da Sadi da tai suka wuce bangaren su Anna sosai suka burge su suka wuce suka shiga motocin da za su kai su Sadiq da Haidar da ke kallon su ne Haidar ya ce kai amma fa gaskiya anti kana da kyau kaga yanda suka yi mata da ya Khalil kuwa na gani man kai ma Allah ya sa Maryam ta saitu kaga yanda kuma za ku yi macin Allah ya tabo min ita Dariya sosai Sadiq ya yi tare da cewa wallahi Dariya kake bani sai din rinka ganin kamar ba Haidar din da ke jawo din mata aji ba kai ma yanzu gashi ka haɗu da wanda ta fi ka gashi dai tana son ka amma tsiya ta hana ta nuna maka nan dai suka yi ta magana gaban wani tankameman house mai kalo din fine white and red suka yi home wangale musu gate aka yi suka yi parking tun daga inda motar su take jan carpet ne har zuwa gaban wata haddaddiyar rumfa mai fitar da wuta white and red gefe guda kuma flowers ne sai wasu table su ma masu decoration white and red cike suke da greeting card irin na masoya bude masa akai ya fito sannan ya zaga ya bude mata to masu sauraro ya hakuri zan tsaya a nan sai a kashi na gaba da yardar Allah za mu ci gaba sai mun haɗu a kashi na 11 kenan ina muku fatan alkhairi